bacci a gidan ƙawata Aisha. Daga daɗi sai fara jin zafi. Bari dai in baku labari. Na zo gidan ƙawata Aisha. Na zo na sami Aisha tana aiki. Sai na tambayi Aisha, mama fa? Aisha ta gaya min, ai mama ta fita. Sai na ce to bari in taya ki yin aiki ɗin mana. A taya ta muna wanke. Sai Aisha ta ce me za ki ci? Sai na ce mata ki dafa mana komai ne kawai za mu ci tunda abinci ne. Sai na tambaye ta to ki mana a ci da mai mana. Shinkafa da yaji da mai ki mana sai mu ci. Sai Aisha ta ce me ai to babu wake bari ta je ta siya wake sai ta zo ta yi mana a ci da mai ɗin. Na ce mata to shikenan ba dama ki je zan karasa sauran wanke. To Aisha ita kuma ta ɗaga ɗan karamin kujera dai ta ajiye don ta zauna abinda ta zauna kenan tana wanke ɗin a kai. Ni kuma bana zama in yi wanke. To ashe yadda na tsaya ina wanke ban sani akan cewa ya Amir yana zuwa ta baya na ba tun ɗazun yana ta min wani kallon da ni ma ban sani ba. Ya hange ni tun ɗazun muna nan tare da Aisha muna wanke muna hirar mu ba. Me zan gani kuma? To ya zo ya riƙe kunkuso na ta baya. Ya ce ya Amir ya ne? Ya ce lafiya. Na ce ya Amir ban gane ba. Ya ce min ai ya kike? Na ce lafiya na kallo. Na ce to ya aiki Aisha. Sai ya Amir ya fara wani abubuwa. Ya fara tattaɓa ni. Na ce ya Amir don Allah ka yi hankuri. Ban saba da wannan abun ba ya Amir. Ya Amir wai kar ki damu. Ce ya Amir babu Aisha za ta zo ta same mu. Ya Amir wai ai kar ki damu na aike ta da nisa ta je ta sami kati kuma wurin da za ta je ta samu kati ɗin ba nan kusa ba ne wurin na da nisa can sosai ba za ta zo yanzu ba. Kar ki damu ni da ki ne kawai a wannan wurin. Ya Amir ya ce ya zauna a inda ɗazun Aisha take zaune. Sai ni kuma na zauna a kan shi. Ina ta bashi. Ni ne dai ina ta bashi. Wayyo Allah sarki. Ba dai daɗi ba. Shi kuma yana ta karɓa. Na fara jin wani iri a jikina. Na ce wayyo ya Amir. A hankali dai. To ni na zauna a kan shi. To ni ne ina ta yin aiki ɗin. Shi ma yana ta jin daɗi. Sai na ɗan tattaɓa baki nono na. Sai ce mishi wayyo ya Amir. A hankali dai a hankali ya Amir. Ba dai daɗi ba. Ce ya Amir ka yi mini a hankali. Ya ce ya Amir don Allah ina jin tsoro kar Aisha ta zo ta same mu a nan. Ni tsoro fa nake ji. In yanzu an same mu a wannan wurin fa. Ya kana so mu yi ya Amir? Ya Amir wai ai kar ki damu ba wanda zai zo ya same mu a nan. Ni da ke ne kawai. Mama kuwa ta fita ba yanzu za ta dawo wannan gidan ba. Abun dai da daɗi. Ba dai daɗi ba. Har na ji daɗinsa. Amma dai kafin nan Aisha ta dawo. Mun riga mun gama abun da muke yi. Sai na ci gaba da zuwan gidansu Aisha. Ko lokacin da muka haɗu da ya Amir, abubuwan nan ne za mu dinga yi. Akwai lokacin da na zo ya ce min ai wai in zan shiga ɗakin shi kar kowa ya san akan cewa na shiga ɗakin shi. Na ce mishi to shikenan ya Amir. Akwai ran da na zo gidan na gama taya Aisha aiki sai na shiga ɗakin shi. Da
da na shiga ɗakin shi. Na same shi na tare da boxers. Sai ya rufe ƙofar, ɗiba takalmin shi da dama ya ajiye a bakin ƙofar saboda kada ma suma ko yana gida ko baya gida. Yana min da saka wani ihu. Sai ya rufe baki na ce, "Ya kina ihu?" Na ce, "Abin wannan ko ya min zafi ne ya amin." Ya ce, "To sannu." Wannan labarin da nake baku nan fa. Aisha ƙawata ne sosai kuma da yayanta ne mun zo muna wannan harkar. Mutanen gidan kuma ba su sani ba. Yanzu ina neman shawara daga wurin ku. Abun da muka yi nan daidai ne. Na san bai kamata mu aikata ba. Amma dai in namiji ya fara taɓa ki, akwai inda za ki fara ji a jikinki ba za ki iya rike kanki ba. Dole ne ki sake kawai ki ji daɗin abin da zai faru to. Sa hankali kawai.